gidan Shehu Dahir Usman Bauchi akwai ƴan Niger ta haifa masa yaya suna nan su haddace Qur'ani ma je gidan Sheikh Amirullah Qaribullah Sheikh Nasir Kabara shugaban Qadiriyya na Afrika akwai ƴan Niger ya aure suna nan sun haifa masa yara je gidan Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina ya auro daga Niger Allah ya mata rasuwa ya ƙara komawa yace don Allah ku ƙara man aka ƙaro mashi addina tana nan an zubo yara a ƴaƴansa ba za ka rasa kaman guda bakwai da duk jikokin Niger bane ni kaina na auro wacce uwata tana Niger ƴan Niger ce kakannin duk suna can watan haka za a ce mun to ya kamata a je ganin gida in ce a shirya haka za mu ratsa buza mu dangana da laba kamar za mu je barzanga mu dan shiga wani lungu sai kaga mun samu surukai a wurin kenan akwai dangantaka ta me ƴan Najeriya da kakanninsu ƴan Niger da sanadiyar aure aka auro wasu aka haife su a Najeriya wa ta kiya kasu ba wata ƙasa a duniya da ta kulla hudda surkantaka da ƴan Najeriya kamar Niger